kai zidi na ma zan je dan gwaki. Kamar kin sani kwanan neman agaji nake, don Allah ki kai ni inda ake sai da lafiya. Logo ne. A shiga a shirin. Kwani ana ganin wani wannan. Ni ke kin san ko ni waye zaki tambaye ni? Duk janshan din nan waye bai san ni ba. Zaki ce ba ki. Ni in na zo a riba in na dauki abinci na ci ba na biyan kuɗi ba. Ba na biyan kuɗi ya miki. Ki ja yarinya. Ba wallahi da fa ya ga mutum ni na yi abin da ya tafi da ranar Lahadi ba su yi ba mutum da gurewa ji shi da Allah an za mu da ji wallahi an dai ji kunya wata ba ya biya ta kuɗi da ba ya isko da shi da ko naira jega kawai haka ba ku ne da wajen Mata da Allah ni kan in dan yi tambaya dan